Ni dama na fi sha'awar rubutu. Yanzu na samu cikakkiyar dama da zan jawo takardu in samu lokaci isasshe ina gaya malaman nan na musu bakin albishir su jira littattafai a kusa waɗanda za su hana su bacci. Za a ci gaba da wa'azi kenan ko kuwa an haƙura? A'a, gwamna ya ce ba zan wa'azi ba, ta zan ci gaba da wa'azi. Kawai ni abin da nake faɗa shine masu cewa me mataki, ina ce musu magana ce ta shekara 2 ku je ku yi rijistar zaɓe kawai shi kenan. In dai da gaske kuke ku je ku yi rijistar zaɓe wanku ya isa ku sauya gwamnati, kawai magana kenan. To malam zai fito takara ne? A'a, ba zan fito ba, amma na san za a samu masu adalci za su fito, waɗanda za su yi mana adalci, mu ba su ƙuri'a su yi mana adalci, su ma kuma waɗanda suke mana zaluncin su ɗanɗana kuɗa su insha Allahu ta'ala. Akwai hira da aka yi da kwamishinan ilimi a daren jiya, to duk mai son ya gane hakikar abin da gwamnatin Kano ta aikata na zalunci ba ƙirƙirin, ina ba shawara ya je ya saurari wannan hira da aka yi da kwamishinan ilimi a daren jiya a gidan rediyo. Za a ji ya faɗi ko suwaye a ƙarƙashin duk wannan abu da ake mun, kuma da bakinsa ya faɗa ya yi itirafi cewa su ma gwamnati sun san zalunta ta ake, kuma bisa ƙa'ida ake mun abubuwan da ake. Wannan kama daga hatta filin karatuna, tarona na hatima da na yi, sannan tsarin koyarwa ta, sannan shiga haƙƙina da al'umma da datse lallai sai an raba ni da al'ummar da Allah ya sa suke ƙaunata suke kuma sha'awar karatuttuka na. To ina cewa wanda yake sai je amsar wannan tambayar ya je ya nemi wancan program don mai magana da yawun gwamnati shi ya faffaɗa da bakinsa ga waɗanda suke ta abubuwan nan, kuma da bakinsa ya faɗa cewa gwamnati ta tabbata zalunci ne ake min ba bisa haƙƙi ba. To amma gwamnatin ta zarge ka da cewa kana kalamai na tunziri da kuma waɗanda ba su dace ba a tafsiran da kake yi, wanda hakan kamar ta da zaune tsaye ne da kuma barazana ga tsaro. Allah ya sauka. Magana da tunziri, ita gwamnati a layin ilimi take ko a layin addini hadda za ta gane me kalmar tunziri. Ca nake abin da yake haƙƙi na addini yadda Allah ya faɗa kulatu burhanakum shine a haɗa ni da su mu zauna tukunna su tabbatar da laifin, sannan hukunci kuma ya biyo baya daga gwamnati. Yaushe ta haɗa mu muka zauna da su har ta gane cewa abin da nake faɗa tunzira jama'a ne. Ta nake bayani da hujjoji na su za su tabbatar da cewa abin da nake yin nan tunzira jama'a ne, ko gaskiya ce nake faɗa. Kuma wannan ba da gwamnati za mu yi ba, da su malaman nan za a yi, wanda bata shirya an yi wannan ba har ta zartar da hukunci daga bangare guda saurara bangare ɗaya. Wace irin kotu ce wannan? To ana zargin ka da cewa kana kalamai waɗanda ba su kamata ba duk da abi kan wannan ɗori, amma ana cewa kamar kana ɓatanci ga sahabbai ko kana zagin su, wanda ake ganin wannan na sosaran musulmai da yawa a Kano. A'a, ko kaɗan. Ina dai fito da wasu haƙiƙoƙi da suke tona asiran maƙiya ma'aiki da suka zalunce shi, suka zalunci ahalinsa, suka yi kuce-kuce addini, suka ɗora mu kan wani abu daban, musulunci yana wani gu muna wani gu. Kuma in gaske ne me yasa suke gudun mu zauna da su su kawo ɓatancin da suke faɗa? A bijirawa an tambaye su ina ɓatancin, babu. Har yau ba su iya kawo shi ba, sai dai a datse magana mai tsayi da na ta awa ɗaya sai a ɗauko sakan 5 ko sakan 10. Ya za ka fahimci maganar da aka yi ta awa 1 ko 2 a sakan 5? Haka nan babu wani ɓatanci. Ɓatanci yana cikin Bukhari, shi ya rubuta ɓatanci, Muslim da sauran marwaita da suka nasabta annabi miyagun al'amura waɗanda kuma ba a guna kada ake ji ba. Magautan musulunci na fito da suna ta rusa addinin kuma ba a iya tararsu. Wannan shine hakikar abin da yake faruwa. An wa annabi sallallahu alaihi wasallama batanci, ni kuma ina kokarin rushe da ingiji da gyara wannan barna da akai. To yanzu gashi an dakatar da kai, me za ka yi na gaba? To shi dama ai kamar da na sha faɗa wa 'yan uwa, ni ina da ayyuka da yawa. Kusan dama mutane su suka matsa min kan lallai suna da sha'awar in ci gaba da bijiran musu da karatuttuka, amma a waƙi ta gaskiya ni dama na fi sha'awar rubutu. Yanzu na samu cikakkiyar dama da zan jawo takardu in samu lokaci isasshe ina gaya malaman nan na musu bakin albishir su jira littattafai a kusa waɗanda za su hana su bacci.